manzon Allah ya ce ku ciyar da abinci, na biyu ku sadar da zumunci, na uku ku rinka nafila cikin dare a lokacin da waɗansu mutane ke bacci. Annabi ce idan kuka yi haka za ku shiga aljannan Allah da amincinsa. Kenan wayannan ababa guda uku, na farko mu ciyar da abinci. Babu abin da ke da daraja yake ƙara ni'ima yake ƙara ɗaukaka kamar ciyar da abinci, ciyar da bayin Allah, kyautatawa bayin Allah, yi wa bayin Allah alkhairi, wa'inda ka sani da wa'inda ma baka sani ba. Duk lokacin da mutum da ka tashi a rayuwa kana aikin alkhairi, to babu shakka ba za ka tozanta a nan duniya har ranar tashin alkiyama ba. Ke sa idan mutum kana kyautatawa, kana aikin alheri, to arzikinka ba zai ƙare ba. Sai sa an ka ce yawan alheri da yawan kyauta bai sa arziki ya ƙare. Jama'a rowa da cewa ba ka son mutane su san kana da shi, ba zai tara maka arziki ba. Sai sa jama'a mu ciyar da abinci, mu taimaka ma bayin Allah. Wurin ciyarwa da taimaka ma bayin Allah arziki ƙaruwa yake yi. Kuma in da mu rinka yin alhairi cikin ciyarwa, mu bar shayar da ruwa yi yawa. Shayar da ruwa yana ɗaya daga cikin abin da bayan Allah da mu samu alkhairi mai yawa.